su yi hijira daga Makka zuwa Madina su miƙe jina-jina kai kullum kana cikin galila a cikin ilimin kana ana kwana ga falo ga dele turos kana ɗaga hanci sannan ku jera kai da annabi ubanka za ka ci a lahira a tsaye da kai a lahira ma a baka labarin aikin sayyidina Ali a ce sayyidina Ali da kaza da kaza yi da kanka za ka tafi wuta da kanka za ka ce Allah ni dinan ne duk wanda ka ga ya mutu ya samu aljanna aiki yayi aikin kuma tukuru alhaji duk wanda ya gina masallaci za a mai gida aljanna annabi ya ce gina masallatai barkatai a gina masallaci barkatai nan masallaci yana raba kan musulmi dan haka gina masallaci ba shi ne addini ba in ka faɗa a wani gwan sai a yi ma rabi a man gina masallaci an sa kafe an sa mai taye wa ya gaya ma shi ne addini to mu ɗan arewa a yanzu mun fi bukatar abinci akan masallaci ka sai buhun shinkafa miliyan ɗaya ka sai buhun dawa miliyan ɗaya buhun gero miliyan ɗaya ka zo ɗan kafa ka samu talakawa Allah sarki yanzu wani in kaga jama'ar da yake siyarwa sai ka tausaya wallahi dan yanzu wani ko biki ake a gidansa C20 ba za ta ɗebe jama'ar da yake cewa ba dole sai an yi maliyi shi ne hularsu shi ne takalmansa na sallah ya shekara ina kadauniya yana ta tsugunne a kasuwa iya ɗinkin ƙaramar sallah da takalman yara sai ya cinye abin da ya tara da haka ake tsarayewa ana gafata mala to ka zo ka samu mutane a yi ɗinki ma'ana ƙato bayan ƙato duk magidanci buhun shinkafa ɗaya buhun gero ɗaya buhun dawa ɗaya sannan a tura mai 100 na cefane ya fi ka gina masallacin miliyan 100 wallahi ka gina mai sallah ka gina matan mai sallah ka gina ayan masu sallah ko sa kai Allahu Akbar sai ka tuna taliya da yankakken kabe inna lillahi ni ne na ta da sallah haka Allahu Akbar inna lillahi duk yaro da tsugunna saboda darajar annabi Muhammadu ni ne na ta da sallah haka Allahu Akbar sai ka tana giteri za ka iya sallar daga tsayen za ka ce assalamu alaikum ka ci abincin ka yi kit za ka yi sallar sai ka nutsu ma'ana ka sha ruwa ka ci abinci sai ka nutsu sannan ka yi sallar a nutse daga nan har Madina haka karatun yake ko ga malamai a gidan mai kudi an ranka ya dade ta aljanna ana sayar ta da kuɗi ka nuna mugun ta yi ba a sayar mai ba ko ga malamai sun kima rawani kowa da leda aljihu wajen addu'a 3 saboda zuba waina sai shi kane ka ne a fakiya kul huwa Allahu kafa 3 kan ayi daya fatiha da allama shara kan ka hadiya ruwa sai allama shara 7 shi bai ba ku ba ku ba duk an taye ba wanda san wani sai ka ji ya ce bismillah 19 to me yace dayar malam ba a san ga a neja haka na faɗa neja wallahi wannan Allah rama ya shigo kai ba ka da kunya kake taba malamai in ka kwana Allah dina da safa na safan kasuwa gaba ka a ba kai dan banza ni na ce da ayatul kursi ko ka malam ni da na ciku bangoka ala gaba ta mala anan hanyar daura ya ji ya tara jama'a wai baya karɓar kuɗi na ciku ba fa wannan mutum za ya ji Allah ya ji kan rai na ce shi duk banza kai duk wanda ya dogara da Allah Allah ya yi duk wanda ka ga ya mutu ya samu aljanna to aikin kuma tukuru sallah dan Allah azumi dan Allah ka bi uwa ka bi uba ka bi tafarkin annabi Muhammadu ba garaya ba gobe ba MP3 ba dindufa ba da manjirke ba garde ba ka ban ba ka kallon ban ba ka da talabijin ba ka da bidiyo to ka tsira a lahira mala akwai aiki a gaban nan namu yanzu mutumin da ya sai talabijin sai ya haɗo da bidiyo na amma na tambayi malam namu saboda akwai wani shiri da aka yi a rediyon Kaduna sunan shirin hannu da ya da na yi bayani a kan talabijin malama suka yi min ca na tambayi malam namu na ce a karɓa kalla da Allah ita talabijin ya take ya ce ita talabijin kamar ganga ce hukuncinsa ɗaya da ganga dan yamma ka ga da za ka je ka siyo ganga ba ka da alhaki
ya yi kiɗan shi ne ganga a da ta yi ƙara yanzu da za ka siyo ganga sabuwa dan ka sako ta a buhu ba ta sai girin a nutse ka zo ka ajiye ta a ɗakin ka ko sallah aka yi takar ku ba amma ko kadangare ne ya marmaso ƙasa ta ce kwan a jahannama yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa ɗin ƙala rawi ko ya sai kasa ɗin nasi da abubakar goron dutse ko ya sai kasa ɗin malam isa waziri ko ya sai kasa ɗin malam abubakar gumi ko ya sai wa'azin malam jafa ko ya sai lassa ta malam ibrahim alzazzabi ai yayi dan shi wa'azi ba ruwanka da aqida bishiya da yace a reshe muke rigima ko kare ka ina wa'azi tsaya a gaban ka na ba ruwanka da aqidar sa amma mutumin da yace talabijin da bidiyo la sai ya sai kasa ɗan wasan kwaikwayo inna lillahi sai a samu wani shirgegen ƙato sai a samu wata yarinya balagaggiya don ƙareriya yanzu da ko yarinya aka aika ɗiban ruwa a famfo sai dai kaga tana waka ta yaban annabi Muhammadu ya bar mu hijira ta goma ya koma ga sarkinsa mai kaddarawa da za ya cika sai da ya yi jawabi yana ta su'ali ga mai ɗaukakawa. A can Aisha ta jiya bar kalami, kada ta shi sannu tana girgizawa, tana shi da shi sai ya bi karka kyale, ka duniya shugaban annabawa. Ba da daɗi ba? To kaga duk sun mata sai wake-wake da amsa mai kira na ya da abar yabo na sabbi kuki mai taɓa lamban tashi mata. Jalla! Jalla! Sai ya mala wannan mugun ɗan iska ne, gyaran gara ya nake. Allah malam. Duk wanda ka gaya maka ya samu aljanna mana saboda annabi alabiya dan na yaro dama ranar tashin alkiyama la'i za a yi a lahira duk wanda ya aiki na gari ya karɓi littafinsa a hannun dama sai ya tafi aljanna wanda bai aiki ba ba kamar kai ne kai ba soja ba wata ya ƙare sojoji za su karɓi albashi kai ba soja ba ka je ka bulayi sai an zo kanka a ce ina aiki ka a wani bariki ka ce yalla bai kawai ruwa ne kaga an samu akas dan wallahi ranka sai ya fi na san huda baci to ashe kaga ba wani abu ake gudu a duniya ba duk kafircin da muke a duniya za a kai kafirai wallahi na da rubuta na virus kafiri ne na dawa kafiri ne na san gidansa a maka asi dan wa'ilu kafiri ne daga yanusa kafiri ne fir'auna kafiri ne hamana kafiri ne na taba ganin kissa wani kafiri makoci ne ga annabi ranar da ikwanta ba shi da lafiya in annabi ya ce sannu da ƙarshe an sawa Allah ya ce ya ɗauki ransa a kai jahannama mala'ika ya yi haka bai ɗauki ransa sai ya tarar da annabi ya rungume shi. Manzon Allah tsogana yaro, kai ma tsogana. Manzon Allah ya ce idan ba za ka faɗa sunana ba, ka ce la ilaha illallahu ni zan ƙarasa da Muhammadu Rasulullahi. Ranar tashin alkiyama da na gata za mu tafi aljanna. Da ya kalla annabi ya ce idan na kalmar shahada na yi ne, ya ce ka musulunta, ya ce to ai kaji. Yanzu ranar alkiyama a ce ina kafiri wane yana wuta wane yana wuta ya baka mani gododo a lahira gododo kuma a ce ina aljanna ai na ji kunya haka ya mutu ba imani da a kai kafare yanzu ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba in Allah ya baka da tsufa bai isa wa'azi ba ita kwa dama duniya in kana gudun wahala karkadu kulkadu in kana gudun wahala idan uwarka ta yi nishin na gwada ta ce